Aqif TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa. Mun gode. Ahkamun mimu sakina, hukuncin mimi daurarra. Mimu ce amma wacce aka dauri. Ma'ana muna da nunu sakina, nunun wacce aka dauri. Sannan yanzu akwai mimu wacce aka dauri. To wannan hukuncin mimu wacce aka dauri. Lil mimu sakina thalathatu halatin. Mimi daurarra tana da yanayi guda uku. Idgham, ikhfa, izhar. Yanayin mimu daurarra akwai inda ake shigarwa, akwai inda ake ikhfa'inta, akwai inda ake izharinta a bayyana. Yace na farko idghamul mimu sakina, shigar da mimi daurarra. Turgamu fi maslihah bi gunnatin. Ana shigar da ita a cikin misali da gunna. Wadhalika idha wujida ba'dahu mimun. Haka nan idan aka samu a bayanta akwai mimun ba qablahu wa ba'dahu a bayanta akwai mimun wai sama idgham mutamathilaini sagiran sai aka samu mata suna ko ake kiranta da idgami abun musaltawa karani al'amsilatu misali yanzu ba da misalin mimun din da aka dauri a idgham misalin ta walakum mathala walakum mathala ba walakum masala a akwai gunna a wurin walakum mathala walakum ma fil ard walakum ma fil ard walakum ma kasabtum walakum ma kasabtum walakum ما يدعون ولهم ما يدعون إذا ميم دميم سكر ذاك شجر دميم ديت كدا سنن ذاك إدغام ولكم مثلا سيخفى الميم الساكنة أيخفى يكم الميم الساكنة تزومي زاي تخفى عند الباء بقولنا تنوى سما إخفاء شفويا أنا إخفى أنت أور مباء دقولنا sannan ana kiranta ikfai abun furtawa yace misalin ta tarmihim bihijaratin min sijjil idan mimun din tazo sai babun tazo mimu sakina tazo sai babun tazo to zaka yi idgami a wurin shine kamar misali iqlab min qabl min ba'd mim ba'd nunu sakina ta koma mimun to wannan mimun din ce da kanta to amma za a gunna a wuri shine tarmihim bihijara tarmihim bihijaratin min sijjil wa hum bil akhirah mutum bare ci wa hum bil akhirah saboda zuwan mimun sakina babu tana daga cikin murufal ikfa ikfaul mimu sakina to in ka zo wurin zaka ga wa hum bil akhirah sai izhar mimu sakina inda kuma ake izhar mimu sakina tuzhar mimu sakina inda kullu huruf ma adan ma wa ba ana bayyanar da mimu ana yin izhar mimu sakina a wurin kowane harafi banda mimun da babu amma duka ragowar harufan ana izharin su ne sitan mimun da bawun ɗaya mimun idghamul mutamasilaini bawun ikfa'u shafawi sai ce kamata kaddama kamar yadda ma bayani a baya lakinnaha inda wawu sai dai cewa a wurin wawu wal fa da fa ashaddu izharuha ana karfafa izharin su wai sama izharin shafawi su kuma ana kiran su izhari abun furtawa al'amsilatu lil izharil mimu sakina misali izhari a mimu sakina dama a can baya ce a misalan su idgami izhari ikfa sai ce wa hum fiha baraka ce wa hum fiha a wa hum fiha dhalikum khairul lakum baraka ce zalikum saboda ni ba mimun bace ta zo ba babun bace ta zo inda bari'ikum fataba alaikum baraka ce inda bari'ikum
pa indabare okom pa indabare okom pa taba alaikum da mimu ce ta duku bawon a gaban mimu sakinin shine da ka wannan gunnar ta ta innahu huwat tawwabur rahim an'amta alaihim an'amta alaihim ghayr balakaci an'amta alaihim ghayr al-mab'a sabida ni ba mimun bace ba ba'un bace waladdalin Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode